Shi wannan tun ɗazu ya zo ya bani a waje ga unguwan ba kowa bai san ƙauye ba ne ba nan bari na kira shi a waya. Hello baby, dan Allah ka bar ni a waje ga wallahi ba kowa wallahi dan Allah. Allah ki dan mutiri ka tsala dan gannan towa wallahi gurin da nake nima ba abun ma wallahi kuma dan ya ko nan towa kin gane Why are you running? Why are you running? ah baby ya aka yi ne wai kana zaune anan shiru kawai wallahi ki bari lokaci ne gaba ɗaya ban samu na zo wallahi ya wai kin siya mana wani abin taba wannan ba bismillah ma bari dan taba shi ya bayani Come on guys, our ballers. Come on guys, our ballers. wayan waye an ni ya ga kin siya waya ma ce wai ba za ma ci faji mun ba ya bane bai da kai mun da magana ki kina da karamin waya kina da gani kamar ni haba bai ni har da duniya ma ya sai me baby wallahi baba an afana zo bita ya ce mun faɗi sori ki saboda ya an martis na 300 account na shirin da in cire masa wallahi Allah kin san me yanzu idan da kina nan kin gane kun ga wayan naki dan manta ba da ma da na sai ma ne ko kin gane sai alewa yana sha mara kudi yana sha sai alewa mai kudi yana sha mara in mata ga alewa ba Magai. I went to school. Oh my God. alewa ne nake sako me wai sai alewa in mata Baby na. kai wai kam anan mace alewa ya isa ko me Baby na ka gane ni ba? ana gane ki kallon ki mama ta dai Waye tashi da kana wajen ce zai bai na me kamata yi in biyu ne mu ai na da kana duk kana ɗaya ne ina kaya na sai abin da biyu ne kai da wanda kice maki dan ala kore ne baki da kuɗi dan ga wannan kike in sha wannan ya hakuri dan sha wannan ba ni bane yayi kaman ne baki sha ba ni bane ga min tsina ne ka mutu a ɗaya da shi